koya ne sai na dan taba ko kadan ne sannan ni nake rule na business na kai kanka an gani ka tabbatar da cewa nawa ne kawai yaran police ya sallame kowa da kowa yanda ya saba to da ya kasance yara su sai mutane ana dan daura ido akan kaza kaza yanzu ni kadai ne babba ko ma zan ce kusanni ne gida kawai ganta bane dole ne in ka zo aka sauke maka inji don haka dinga zuwa sannan ina kusa da garage ma'ana ba ma kamar namu na sai da kayan mashinan nan ina ji ni ne jagoran kasuwanci na dalili ba na ganin kaina kamar kowa saboda shi yasa ina ganin kaina ne daidai da yadda nake.